akwai so da ƙauna wanda wasu mu ba san shi ba. Kana cin mutuncin mata so bai shige ka ba, da ka kamu za ka ji tamkar wani ba jikinka ba. So san ba ruwansa da matsayi ko tilin dukiya, muhimmin abin da ke so gamsuwar zuciya. Soyayya akwai ta da daɗi wata ranka sha wuya, ciwo ne da ke sa kukan fili da zuciya. La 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 la. Cikin wani hali yanzu ya zanayi, yayana yana son wacce rai nake ra'ayi, baya tausayi na ya saka zuciya kai kai. Ban me yasa yayana zai yi mun haka ba, cikin ɗalibai wasu sun sanyo karatu gaba, iyayen waɗansu kamar ma ba iyayensu ba. Wasa so su dinga karatu talla suka sa gaba, musamman karatun mata ya zamo ci gaba, domin babu ɗan da ya taso ba ta hannunsu ba. Ta hanyar karatun mata al'umma ta yi gaba, tarbiyar mu duk mata ke yi ko ba haka ba.